ta Najeriya, wai me a cikin APC ne? Mi APC take tsinana ma? Me za ka iya cewa APC na tsinana ma? Me za ka iya ambatawa APC na yi ma talakanta a Najeriya? Na rantse da wanda ya halitta. Ko ku gyara ko kuma mu ci gaba da shan bala'in wahala kenan. Daman mu ba mu bane a gabansu. In ka so ka gyara, in baka so ba ka ci gaba da dangwala ma jam'iyyar APC. Wallahi ba kai ba, na rantse da Allah wata ran ƴaƴanka da jikokinsu da jikokinka, na rantse da wanda ya halittan ka jaza masa bala'i. In dai jam'iyyar APC ce, ba kai kwaɗayin 1000 ko 500 ba a baka taliya ka dangwala ma APC ba, to za ka ci taliya kuma za ka ci gaba da cin taliya. Ko yanzu muna cin taliya. Wannan ramukan da kake gani na fuskata Qur'ani ba lafiya ba. Billahi lazi jam'iyyar APC ce sanadin wannan ramukan da ke fuskata. Dan ba haka nake ba. Kowa ya san da ba haka nake ba. Dan tsabar rashin tunani wai jam'iyyar APC wai ita zama fighting. To jama'a, in za ku tsaya ku yi tunani, ku neman makan kuma fita, ku neman makan kuma fita. Al'ummar arewacin Najeriya da ƙasa ta baki ɗaya, kudanci da arewa, na rantse da wanda ya halittar wannan jam'iyyar, to ba jam'iyyar da za ku ƙara zaɓa ba ce ba. In ka so ka zaɓe ta, in ka so kai duk wanda za ka dangwala ma ka je ka dangwala muwa.